bukace ne yi masa kawai, ba na wani kungiya haba wani kungiya yayin da kenan ai ka ce wani yaro da karfi na da tunani na da ilimi na da kawai in je in shiga wani kungiya wani kato yana jagoranta na sai ya je ya samu sannan ya dan baka na ce fadi na abinci an yi dai da kafin a waye ya amma dai an gama. Gashi dai ana ta ƙoƙarin zaɓe kuma ga jam'iyyu kala-kala. To wai shin a wace jam'iyya ne kake sa? Ni fa bana wata jam'iyya ko ɗaya. Ina jam'iyyu ne. Saboda ni kawai mutum nake yi. Mutum nake yi kuma wanda ya yi min yake wa talakawa adalci yake yin abin da ya kamata shi zan zaɓa shi zan tallata shi zan gaya wa makusanta na su zaɓe shi daga sama har ƙasa. Yawwa. Kuma yanzu kana so dai ka ce kenan kai babu wata jam'iyyar da kake yi, baka APC baka NDC baka PDP? Bana ko ina, kawai duk inda mutum ya yi dan PDP ne na ga adali ne shi zan zaba, shi zan cewa mutane su zaba. In dan APC ne, in dan Abga ne, Accord ne, NNP kowace jam'iyya ne kawai. Kawai kai dai ga tsarin karkar da kake kai. Kawai wanda wani jam'iyya wanda na zaba, saboda ba wani jam'iyya da za ka yi zan yi ba da rijista ka gani wanda yake ce shi yan guri kaza ne, in ya fito da katin ya ce ga katina na jam'iyya kaza shine cikakken dan siyasa, shine cikakken kuma dan jam'iyya. Gaskiya ne. Yawwa sa to yanzu akwai kungiyoyi kuma da yawa a masana'antar, akwai irin su Triple R, akwai kuma su Kannywood Forum. To yanzu kai sa a cikin wayannan kungiyoyin wacce kungiya ɗaya kake bi? Ni ba da kungiya gaskiya, kungiya ta kenan annan kashi kuma ba ta siyasa ba ce, kawai gudunmawa nake bashi a matsayin shi na mutumin da ya taimake shi rayuwa, kuma zan ci gaba da bashi ko an ci su sake cin kujeransu ko ba su sake ci ba, zan ci gaba da bashi gudunmawa ta hanyoyin da nake ganin zan iya da wanda shi zai bukace ni yi masa kawai, ba na wani kungiya haba wani kungiya yayin da kenan ai ka ce wani yaro da karfi na da tunani na da ilimi na da kawai in je in shiga wani kungiya wani kato yana jagoranta na sai ya je ya samu sannan ya dan baka na ce fadi na abinci an yi dai da kafin a waye ya amma dai an gama. Yanzu babu ko wanda na yi a bayan ba dan kare da bane, ni ne mataimaki su kaga yi yadda za a aka ce maka memba kuma kai jarumi star mai karfi da mutane suke su, ko mutum 1000 kake da su sai ka dafa an orders ka zama biyi kawai, ka zama mabi.